Ya kake jin jikin naka yanzu dan fulani? Ina jin hajejiya kamar haka, kamar zan fadi kasa. Sai in ji jikina yana mun shiwon kai, kaina yana mun shiwon wuya, wuya na yana mun ciwo. To naji, saurara ka ji. Kai shiru mana dan fulani? Kana da siga ne? Eh likita. Tun yaushe kake da sigan? Tun jiya da jauro ya siyo min na jaka biyu. Sa karai ba wannan sigan nake nufi ba, cutar siga nake nufi, diabetes. Ayyo. Karka damu da wannan zafin masgar da ka sha ne, amma zan baka maganin da zai rage maka radadi. Amma abinda nake so da kai, tunda yanzu ka ga jikinka ya fara samun sauki, sai ka rinka cin abinci mai gina jiki. Kamar su buredi? Wani irin buredi kuma? Ana maka zancen abu mai maiko, mai gina jiki wanda zai kara maka lafiya ya sa jikinka yayi kyau. Kamar su kosai? Haba dan fulani. Me yake damun ka ne? Wani irin kosai kuma? Ana maka maganar abu mai dadi wanda zai kara maka lafiya ya sa jikinka ya murmure sosai, ka dawo kamar da. Ayyo, kamar su alkhaki? Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana kararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin.